Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya gida, ya kowa da kowa, ya azumi. To Ubangiji Allah ba mu alkhairin da yake cikinsa. Farko dai suna na Sani Faira, wanda aka fi sani da Halifan Mado. Ina mai sanar da jama'a ta cewa na sau sabon wagogina a YouTube channel dina mai suna Sani Faira ko kuma Halifan Mado. Ina mai ƙara tunatar da ku a mana subscribing, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin waƙoƙinmu. Mun gode. Ga masu son gayyata ta majalisi sai su kira ni a wannan namba tawa 070 40 92 90 22. Na gode. So in furta yana nuni bisa cancanta, zuwansa ya kore ya tozarta, ana shiri me ya shigo santa, ya nuna sirati